Nana mai Usmanu ɗauke da gogo, ki yi min izini in isar da sako. Ki bar ruwan kausar in mazara ɗauko, a yafa laifina, a haska kirjina, a saita bakina, a karɓi kasiduna, a gyara rubutuna, a yi wa iyayena dan Rasulu manzona. Zahra ya Fatima. Garkuwar bayi Fatima Karima Azima, daraja da isa babu wacce ta iya matar Ali. Garkuwar bayi Fatima Karima Azima, daraja da isa babu wacce ta iya matar Ali. Ya makakin da yake rabon mataki, wanke nafsu na ta ƙara tsarki. La sharika laka Allahu kai wa sarki, tasarrufi na yabo za a bani in ta yi wa Fatima. Kai salati Allah marar iyaka, kun masoyin da ya bayyanar da zakka. Ali har ashabu sun rike ka, rabbi ni ma ka san gurin masoyinka na sallama. Shehunai da waliyai ba zan wuce ba, kar a ce mai Usmanu bai faɗi ba. Auliya'ullah ba su ya daga ba, shi ya sa muka banin su dan mu san wace Fatima. Assalamu ala mai isar da sako, wanda ke tsoron Rabbu baya roƙo. Shehu Mubarak kai ne ka bani gogo, kai mun nunin hanyar da za ta kai ni gaban Fatima. Ummul nisa'ur jalisan nizara, ki bar ruwan kausar na taho da gora, ki bar na sha na yi wanka na kau da kura. Ummani kanki uwa uba da mata na sallama. Dan ba za su yi min yanda zaki mun ba, ba za su min yanda kike wa 'yan adam ba. Inda keke da uban da ke wa baba, ko baba aljanna inda ke ba zan damu ba Fatima. Nabiyin annabu bari jalu horo, matar Ali zakin Rabbu mara tsoro. Auren ki ma na ji sama'u aka yi taro, Jibril waliyin ki ilahu shi ya miki aure Fatima. Na ga majanunin ɗauke da gogo, na zo na kofar ɗakin ki umma miƙo. Ki bani adadin daidar na masu roƙo, ke kike kyautar da kauni ba ta tsammani Fatima.